ba kashe adawa akai ba. Yan adawa suna nan, amma mu dai a nan jihar Katsina babu adawa. Babu wani wanda zai iya daga hannun shi a Katsina ya ce dan takarar gwamna ba zai ci ba. Babu wani wanda zai daga hannun shi dan takarar shugaban kasa ba zai ci ba. Saboda haka lissafin Mustafa shine lissafin siyasa, kuma dama duk Katsina, duk jihar Katsina in ma na mahaukaci babu wani jiko, wani jagoran adawa sai Mustafa Inuwa. Ai mu yanzu a Najeriya ba wani murya babba. Ai talakawa ma ke yin bayani a saurare su. Ai duk wani babba da ka sani a Najeriya dama shi ma an taɓa wani abu da shi, da ya motsa ya ɗaba da ba sai a ɗauko fayil ɗin shi a buɗe. Saboda haka talakawa suke yi ma gwamnatin APC halin da ake ciki kuma ana dubawa. Ko cikin satin na gasar da ƙungiyar Kiristoci suka je na Najeriya suka kai kukansu ga shugaban ƙasar Najeriya. Kaga wannan ai ba 'yan siyasa bane. Saboda haka yanzu a Najeriya 'yan siyasa ba su yi ma gwamnati abin da za ta yi ta gyara, saboda hannunsu ɗaya. Hassan ne da Usaini. To assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda na fiɗi maka kimanin wata ɗaya da ya wuce, ita siyasa lissafi ce. Duk wanda ya lissafa daidai to insha Allah za a ga yana tafiya na yin nasara. Har gobe har jibi ina kan wannan batun. Ba ana so a kashe adawa bane ba a Najeriya. A'a. Iya mulki ne da tsari na jam'iyyar APC ya sa kowane ɗan siyasa zai so ya raɓi wannan jam'iyyar. Amma da yawa mu talakawa da mu ƙananan 'yan siyasa ba za mu fahimci haka ba. Gaskiyar magana a jihar Katsina na ce, ban ce a Najeriya baki ɗaya ba. So in ka kalli jihar Katsina, dama jam'iyyu guda uku ne. Guda biyu duka din rikici ke cikinsu. Sannan shi jagoran adawa na jihar Katsina, Dr. tsohon sakataren gwamnati Dr. Muhammad Mustafa Inuwa, lissafin shi mai kyau ne. Da yawa suna ganin lissafin shi ba daidai yake ba, amma lissafin shi mai kyau ne. Saboda babu wani ɗan siyasa lahiyi wanda zai zauna a jam'iyya wadda ba lahiya ba. Saboda haka jam'iyyar ADC jam'iyya ce wadda rikicin da ke cikinta maganin shi dai sai Allah. Jam'iyyar PDP kuma ita wannan da yawan mutane ma suna ganin cewa kamar Hassana da Usaina ce tsakanin APC da ita. Saboda mu abinda muka sani a Najeriya, jam'iyya akwai ta wuken nan cikin APC yake yana rike da mukami babba na ministan Abuja. To ka zo karkashin shi kana takara a jam'iyyar PDP, shi kuma na karkashin APC. Saboda haka ba kashe adawa akai ba. Yan adawa suna nan, amma mu dai a nan jihar Katsina babu adawa. Babu wani wanda zai iya daga hannun shi a Katsina ya ce dan takarar gwamna ba zai ci ba. Babu wani wanda zai daga hannun shi dan takarar shugaban kasa ba zai ci ba. Saboda haka lissafin Mustafa shine lissafin siyasa, kuma dama duk Katsina, duk jihar Katsina in ma na mahaukaci babu wani jiko, wani jagoran adawa sai Mustafa Inuwa. Amma ban katsi numfashin ka ba gida da Musa. A ce kuma a ci gaba da hamayya haka idan su manya-manya waɗanda ya kamata a ce su ne muryoyin jam'iyyun hamayya suna yin ƙaura lokaci guda su koma jam'iyya mai gwamnati. A ci gaba yanzu wane ne zai iya yin wata magana ya gaya ma gwamnati gaskiya kenan, ko da ita bata so ba gwamnatin in ana haka? Ai baka sani ba. Ai mu yanzu a Najeriya ba wani murya babba. Ai talakawa ma ke yin bayani a saurare su. Ai duk wani babba da ka sani a Najeriya dama shi ma an taɓa wani abu da shi, da ya motsa ya ɗaba da ba sai a ɗauko fayil ɗin shi a buɗe. Saboda haka talakawa suke yi ma gwamnatin APC halin da ake ciki kuma ana dubawa. Ko cikin satin na gasar da ƙungiyar Kiristoci suka je na Najeriya suka kai kukansu ga shugaban ƙasar Najeriya. Kaga wannan ai ba 'yan siyasa bane. Saboda haka yanzu a Najeriya 'yan siyasa ba su yi ma gwamnati abin da za ta yi ta gyara, saboda hannunsu ɗaya. Hassan ne da Usaini. Amma talakawa suke yi ma gwamnatin Najeriya ga halin da suke ciki, kuma a duba a gyara musu. Saboda haka mu nan jihar Katsina ba mu buƙatar wani jigo wanda zai gaya mai girma gwamnati cewa wai a gyara guri kaza. Da ya zo wajen hidin kasa za ka ji interest din shi yake hidi. In aka samu kau talaka yayi dan comedy ya dan hidi matsalolin, sai ga gwamna ya je ya diba ya gyara mashi. Saboda gwamna yana jin koken jama'a ba koken masu kuɗi ba ko kuma tsayin shugabanni. Saboda su sun yi na sun gama sun tafi. To amma kenan wannan kenan na nihin a haƙura da hamayya gaba ɗaya? A'a, ita hamayya ba haƙura da ita, ɗan jarida. Abin da ke daidai a bar talakawa su hamayya, amma 'yan siyasa kasuwanci suke yi. Saboda haka mu abin da muke da shaida shine wake mana mulki yanzu Asuwaji Bola Ahmed Tinubu, wake mana gwamna a Katsina PhD
malam duka Umar da, saboda haka su a masu uzuri a masa haƙuri su yi da shekarar su 8 mu ga abin da suka yi, amma ci baya ne mutum ya hudu ka dace shi ka kawo wani ka ce yayi ka mai da aiki ba. Wasu na ganin kamar in an yi hakan tana iya yiwuwa waɗanda suke cewa a datse din suna ganin hudun da aka yi ta farko cikin kura aka yi ta da hayaniya, kake kallon abu? Duk wanda kake ganin yana ganin cewa hudun da aka yi ta farko cikin kura aka yi ta, to ina tabbatar maka da cewa shike cikin kurai. Mu da ba cikin kuran muke ba, muna shiga jama'a, muna mu'amala da mutane, muna da kyakkyawan zato cewa gwamnatin jihar Katsina tana bakin kokarinta, gwamnatin federal government tana bakin kokarinta, amma duk wanda yake ganin cikin kura yake, to mu addu'a da muke ma Allah ya hada shi da kurai. To a ƙarshe me zaka so ka gaya ma mutane su fahimta game da wannan canjin sheka na Mustapha Inuwa, shine dai abin da ake batu yau? Masha Allah, ni dama Mustapha mai gidana ne. Taron mu na yi shi a 2023 a ɗan takarar gwamna. Duk jihar Katsina, duk wanda ke nan Katsina, ba kamar Katsina local government, kowa ya san cewa na yi Mustapha Inuwa a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina. Ko ban ji daɗi ba da ya ba jam'iyyar APC. Ni abin da nake murna da shi da tsohon sakataren gwamnati ya gane cewa jam'iyyar shi ta da ita ce jam'iyya ta gaskiya, ita ce jam'iyyar mutane, ita ce jam'iyya wadda ke taimakon jama'a. Saboda haka ina murna, ina farin ciki. Wanda kuma yake ganin Mustapha Inuwa dawowar shi bai kamata ba, to wannan lissafin da yake irin lissafin faduwa zaɓe ne. Amma mu da ke lissafin cin zaɓe, to irin su Mustapha Inuwa in ma da akwai wani irin shi, zan yi fata mai girma gwamna da shugaban ƙasar Najeriya su yi ƙoƙari su maido cikin jam'iyyar APC a tahi a gudu tare a tsira tare.